Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wannan falala ce ta azumin da za a yi na cikin watan Shawwal, kwana shida da za a yi cikin watan Shawwal, iya da falala kuma iya da lada mai yawa. Wannan azumi na watan Shawwal guda shida a mutum zai yi shi. Za ka iya yin shi guda shida a jere, kuma za ka iya yi ka sha ruwa, yani ka sha, in za ka yi biyu ka sha ruwa, ko ka yi ɗaya ka sha ruwa, ko ka yi uku. Hamma dai ana son mutum ya yi su a jere shidan yahi. Amma in ka rarraba, ana son dai a cikin dai watan Shawwal ka yi kwana shida bayan azumi. Hadisin da Abu Ayyub al-Ansari ya rawaito mana wannan iya nuna mana falala da take a cikin wannan azumin da za a yi kwana shida. Shi ne yake ce mana manzo Allah tsira da aminci yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal kana ka siyam ad-dahr. Wanda ya azumin watan Ramadan kuma ya bi shi da kwana shida cikin watan Idi, shine watan Shawwal, Allah madaukin sarki zai bashi ladan dahar. Ana nihin dahar, na ce dahar anan ana nihin zamani. Kuma wasu malamai suka ce Allah zai ba shi ladan mai azumi wanda bai sha ruwa ba hamma ya bar duniya. Yani kana azumi tun da kake a raye har ka mutu, Allah zai rubuta ma ladan azumin nan da za ka yi. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.